linzamin rayuwa, linzamin rayuwata. Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwa. Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Zamun rayuwata. Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Da sunan Rabbu Ubangiji mai tudawili na dare da rana, da karfin iko nasa Allah akan ce Rabbul Alamina, da karfin kudura tasa Allah kun fa yakunu take gudana, da ya so zartarwa buwaye a take abun nan zai gudana. Da ya so kera sama sama'i cikin kwana shida tawakana, da ya so a cikin dakika wallahi kamar ki fitar idona. Da sunansa nika toga cewa cikin dukkan al'amarina, da dai haka budi za ya samu ɗiyan waka su yi ta gudana. To da an jace ba shi yake ba fusahar nan in an katona, da yardar Rabbu nake ba zata babu tsumi wayo a gona. Linzamin rayuwata Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Linzamin rayuwata Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Sila ta salati da'iman gun karebu masoyin kalikina, sila ta kaɗaitar kalikina a bautan Rabbu Ubangijina, silar imani na da Allah da annabi tsanin arzikina, sila ta shiga ta islama ya zama hasken al'amarina, silar in san haƙƙi na Allah in yi shi in san kubuta da raina, sila ta kiyaye hududullahi haƙƙin mai iko da raina, sila ta sanin haƙƙinsa bai haɗa ahalil baitin nabina, silar koyinmu da attaba'u musan falalar Allah gwanina, sila ta sanin darajar yayi da kare mutuncin walidaina, sila ta tsarkake halikina da safa da yamma ubangijina. Linzamin rayuwata Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Linzamin rayuwata Muhammadu mafita gulfuto hatilin zamun rayuwata. Na shaida babu abin abautata sai Allahu Ubangijina. Na yarda Muhammadu ɗan Amina ma'aiki ne bawon gwanina. Na yarda da kutubu samawiya ta duka daga Allah malikina. Na yarda da duka mala'ikun nan rake buwati da suna biyana. Na yarda da dukkan kaddara da ta zo a cikin al'amarina. Na yarda da kyakkyawa kaina, na yarda da mummuna a kaina. Na yarda da komai daga Allah yake ba ko kwanto a raina. Na yarda da mutuwa za mu koma gurin mai iko halikina. Na yarda da tambayar kabari siraɗin farko yan uwana. Na
yarda da ranar alkiyama a yau musa'at za a zauna linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Ranar tsaye wannan rana ran sakamako yan uwana. A ranar ta farfasar kwakwale saboda kusancin kai da rana. A rana ce ta ganin tsiraicin tsiraitattu wannan farana. A ranar tonan silili gurin fagalan yan uwana. A ranar kuka gun shaki ya iso kwasa idaina ta murna. A ranar inda na sanin kafirai musulmi za su murna. A rana ta fargabar halittu ranar ceton annabina. A ranar rikicewa da ruduwa annufa Allah malikina. A ranar mulki ce ga mai shi ba inuwa sai tagwanina. A ranar annabi zai kirare gurin Allah da ya busa raina linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Na yunkura in yi yabon masoyi annabi ne babban masoyi. Linzamin rayuwata. Mai darajar da ta zarci shayi mai hali na yabo da koyi. Linzamin rayuwata. Mai nasaba ciki babu shayi rabbu hane ne da in yi sanyi. Linzamin rayuwata. Kan lamarin da na tsara zanyi in yaba annabi babu shayi. Linzamin rayuwata. Babu kure ciki babu layi sai madarar kaunar masoyi. Linzamin rayuwata. In faɗi tarihin masoyi ko ji basharon masoyi. Linzamin rayuwata. Babu kasala babu sanyi bani kusani babu shayi. Linzamin rayuwata. Ko ji abin da yahudu kan yi daga basharon masoyi. Linzamin rayuwata. Duk a cikin wakar da zanyi nutso a cikin bahari fa zanyi. Linzamin rayuwata. Hujjoji na zo masoyi har a halin likita sun yi linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Annabi ne a cikin yabonka na nufa in faɗi lamarinka. In yi kirari a gare ka sai na yi bitar haƙurinka. In faɗi haƙoƙin gana ka da hijira da kayo da kanka. In faɗi adalcin gana ka mu'ujizoji tambarinka. Jarumatarka da kwarjininka in faɗi isra'in gana ka. Da mi'iraji da kaje ka in faɗi yarda aka yi kaje ka. Fadar Allah wanda ya yi ka aji dalili na kiranka. Aji matakan da ka taka aji abokin tafiyarka. Yarda ka je kuma har ka sauka fadar Allah wanda ya yi ka. Kun kai gani ga shiga ka ya yi makamar rahabin da sauka linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad miftahul futuhat linzamin rayuwata.
in kadda na je ni na fara suya ban saka albasa ciki ba. Lizamin rayuwata. Farkon fari cikin ruwaya a ban yi bayanin haihuwa ba. Lizamin rayuwata. A tsari na zubo ruwaya a ce na yi ban taɓa nasaba ba. Lizamin rayuwata. A tarihin khairul bariya a ce na yi ban taɓa salsala ba. Lizamin rayuwata. Tun daga annabu Adamu mu zuwa kan annabu babu aiba. Lizamin rayuwata. Annabu Ibrahim Khalili madadin Allah ba da wai ba. Lizamin rayuwata. A ƴaƴansa daga Ismail banu Kinana suka yi lamba. Lizamin rayuwata. A nan aka fidda Qurayshawa banu Kinana idan ka duba. Lizamin rayuwata. Cikin su Quraysh buwa a ya fidda banu Hashim mu duba. Lizamin rayuwata. Banu Hashim a cikin tsatsin su yazo da Ahmad dan Suwaiba. Dan zaman rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Dan zaman rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Du'a'in annabi Ibrahim khairul khalqil alamina. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum rabbun annabina. Busharar Isa ibn Maryam rahmatan lil alamina. Mafi falala a cikin halittu mafi daraja daga khaliqina. Mafi daraja ka san mutane Muhammadu Maulana nabina. Mafi daraja aka san kabilu badadin Allah annabina. Mafi daraja cikin gidaje nabiyillahi na gun amina. Hassan da Aminatu ta yi mafarki na hasken zankon annabina. Ya haske duk duniya da haske katangun shamuwa ne farana. Bushara ce aka wa Amina da samun sirril alamina. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Annabi hasken shiriya ta khairul khalqil alamina. Lizamin rayuwata. An haifi Muhammadu litinin 12 ga Rabiul awwalina. Lizamin rayuwata. A cikin shekara ta giwaye ya zo mai Makkatu mai Madina. Lizamin rayuwata. A sanda su abarhata suka zo su rushe ka'abar khaliqina. Lizamin rayuwata. Ya zo da barade masu yaƙi 600 don khiyana. Lizamin rayuwata. Da giwayensa 7 da turo na giwa 13 a sanina. Lizamin rayuwata. In su kai gangan ko zai yi fansa da rushe ɗakin malikina. Lizamin rayuwata. Abarahata gwamna ne a yammen da sarki na jashi ne sanina. Lizamin rayuwata. Ya kwaikwai ɗakin Ka'aba ne yana fahari don izgilina. Lizamin rayuwata. Sai wani mutum a Banu Kinana ya je ya yi kashi don ya banna. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Ya harzuka sai ya taso mayaka da zummar fansa ko a kuna. A nan Allah ya kiyaye ɗakinsa Rabbul Ka'aba ta khaliqina. Cikin wannan zango ma'aiki ya sauka bayanin malamai na. Waɗansu su ce kafin a yi wasu sanda ake yi malamai na.
wasu ko suka ce bayansa ne ma kaule uku a kai bayana, amma babu kure a shekarar giwaye ya iso na bina. Da kaulani a wata na haihuwar khairul khalqil alamina, waɗansu ka ce arabiyu awwal, waɗansu su ce kuma ramadana, amma taro litinin ne ya zo duniya manzo na bina. Waɗansu su ce maka 18, wasu ko 8 ga wata su zana linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhat linzamin rayuwata. Sahihin zance 12 ga wata aka haifa abin rukuna. Linzamin rayuwata. An haifi Muhammadu ba shaƙiƙi li abbil ummi dan Amina. Babu kani kowa gare shi abun koyin mu da rigar rana, sai dai babbanni yan uwansa uwa da mahaifin annabina. Aminatu ta ga abun ala jabaran saukarsa abun yabona, yana a abun al'ajabi haihuwarsa cikin tsarki na bina. Da yankan cibi ne ya sauka da shayi ɗaha abin yabona. Marhabun lale da zuwan mahaiki madubin bautar kalikina. Marhabun lale da zuwan masoyi na zero bashiru na annabina. Marhabun lale da zuwan habibi da ya zama hasken addinina. linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhat linzamin rayuwata. Marhabun lale da munnatacce da ya zama rahamar alamina, ya tabbata tsarki gunsa Allah makara mun ci gun nabina. Mahaifin annabi Abdullahi ya rasu kan haifar nabina, waɗansu su ce daga haihuwarsa ya amsa kiran Allah gwanina. Mafirun jaye sun wuce kan ya rasu kan haifar nabina, ya tafi fattauci kasar Sham da ya yi zango a garin Madina. A nan ajalinsa ya riske shi ya amsa kiran Allah gwanina. A hannun dangi 'yan uwansa shaƙiƙan ummi 'yan Madina. A nan aka binne shi Madina, gidan su Mugira bincike na. Muhammadu ya tashi maraya ya riski mahaifi wa nabina, linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhat linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhat linzamin rayuwata. Aminatu ta shayar da manzo a yayin rainan dan Amina. Linzamin rayuwata. Suwaibatu ta shayar da manzo a yayin rainan annabina. Linzamin rayuwata. Da shi da Abu Salama da Hamza Suwaibatu ta shayar a jina. Linzamin rayuwata. Halimatu ta shayar da manzo a yayin rainan annabina. Linzamin rayuwata. Da Abdullahi jinin Unaisa da Shema'u bisa bincike na. Linzamin rayuwata. Ba zan manta ba da Ummu Aimana a masu riko ne dan Amina. Linzamin rayuwata. Barakatul Habashiyya Aiman na wacce ya gada dan Amina. Linzamin rayuwata. Wacce ya aurarwa da Zaidu Zaid bin Harisu annabina.
zamun rayuwata. wacce ta haifa masa Usama abin kauna gun dan Amina. Zamun rayuwata. kun ji iyayensa na raino da shayarwarsa abin rukuna yanzu zamun rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. zamun rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. a sanda Aminu ya isa yayi Halimatu tattawa annabina. ta ɗauki mafi tsarkin halitta da albarka duka alamina. an kai shi gurin raino Habibu ya samu kwarewa shugabana. ya samu kwarewa da balaga da jarumta kuma annabina. yana a ta'adar larabawa ka tasha ƙauye mai na baina. in ka samu gogewa da makama ka kwanda shirin ko za ta kwana. na tunaran wataran ma'aiki da Abdullahi suna abuna. Abdullahi na gun Halimatu wanda ta haifa nazarina. a halin kiwo sai Muhammad ya ce masa je ka ga ummina. ka ce guzurinmu a yanzu babu ta baka mu tai kiwo kanina linzamin rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. zamun rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. yana tafiya kuma ba da dewa sai ga wasu tsuntsaye da rana. zamun rayuwata. suna magana ɗaya yayi nuni ya ce shi ne suka dubi juna. zamun rayuwata. ya nuna ma'aikinmu da baki ya ce ai shi ne dan uwana. zamun rayuwata. nan take kawai suka zan mutane farare tas da shigar su kana. zamun rayuwata. sukan nufa annaba dan Amina suka kwantar shi abin yabona. zamun rayuwata. sun suka yi masa zaga kirjinsa yana kuma kallo shugabana. zamun rayuwata. suka cire zucin dan Amina suka yi gutsuro na masanina. zamun rayuwata. akwai wata tasar ma'u zamzam suka wanke da ruwa na kauna. zamun rayuwata. ya ce masu bani ruwan dumani na sai ko ya miko bahiyana. zamun rayuwata. ya sake kwaran yawa ma'aiki ruwan nutsuwa gun shugabana linzamin rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. zamun rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. da yin haka sai suka ɗinke manzo ta hanyar shafar annabina. nan take wajen ya haɗe da ɗinki suka yi ta hamida babu ɓarna. a take agun suka sa sikele suka azamai makamai Madina. aka azabil adamu goma ya rinjaye su a yabona. aka azabil adamu waɗanne ya rinjaye su Muhammadina. in aka azabil adamu a dubu ya rinjaye su abun rukuna. iya ce da zai zuba duk umumi wa awwalahum wa akhirina. Muhammadu zai rinjaya duka mafificin Allah gwanina. in suna gama aikin sunan take suka ɓata ba su ba bayana. sai annabi ya ji tsoro da haka ya koma gungumi na bina linzamin rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata. zamun rayuwata. Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
iya kwashe bayanin da ya faru gare ta Halimatu mai amana. Lizamin rayuwata. Ta ce masa Allah zai tsare ka da sharrin duka dare da rana. Lizamin rayuwata. Ta kasa zama saboda tsoro ta mai da Muhammadu gun Amina. Lizamin rayuwata. Ta ba ta bayanin da ya faru a kansa Muhammadu dan Amina. Lizamin rayuwata. Domin haka ta maido amana tana tsoron a taɓa Nabina. Lizamin rayuwata. To kun ji iyakar ɗan Amina da rainan Sadiya mai amana. Lizamin rayuwata. Ruwayar nan a cikin sahiha 373 na. Lizamin rayuwata. A sanda Amina ta je ziyara wajen danginta garin Madina. Lizamin rayuwata. Tana dawowa za ta Makka a daidai Juhu babban Madina. Lizamin rayuwata. Tsawonsa kilomita 23 daga Juhufa a Madina. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Garin da kan ce abuwa'i a nan ajaliyar sai Amina. A nan kabarin sai da Amina yake abuwa'i a can Madina. Yana shekara 6 ne Amina ta bar shi maraya annabina. Babu uba a gare maraya, babu uwar raino na bina. Sai Shaiba ya karɓi rukun maiki Abdulmudallab asanina. Kaka a guri na sadan Amina mahaifin Abdullah sanina. Kafin na wuce ba ku tambaya ba zan ɗanyi bayani baina akan hujjar da ake kiransa bawa na Mudallab bincike na. Mudallabu sakon Hashimu ne shakikai suke bincike na. Hashim kuma sillar Hashimawa karimi ne na yabo da kauna. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Shi ne farko da ya kai fatauci garin Makka daga Shama'asanina. Lizamin rayuwata. Hashin wakan ce masa Amru ya auri Fasalma garin Madina. Lizamin rayuwata. Ya sauka wajenta daga fatauci ya sake ya koma fita bayana. Lizamin rayuwata. Kafin ya iso Makka a Falasɗin a nan ajalinsa ya zo na kwana. Lizamin rayuwata. A can kabarinsa yake a Gaza ƙasar Falasɗinu abin nufina. Lizamin rayuwata. A sanda Mudallab ya ji zance na Amur yana da mace Madina. Lizamin rayuwata. Tana da ciki na saye wa Fati ya shaida hakan nan baki yana. Lizamin rayuwata. Bayan da ta haife da ya girma ya je shi ya karɓo a Madina. Lizamin rayuwata. A wannan zangon Larabawa ana cinikin bayi a baina. Lizamin rayuwata. Da hango Mudallabi a hanya yana ta faga yaro a rana. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammad Miftahul Futuhat. Lizamin rayuwata. Shi ya rike ragamar taguwa ta yana bisa yaron kau da rana. Sai suka zata koya sayo ne Mudallabu mai bawa da rana. Ya ce masu ba bawa ba ne ba ɗa ne a gurin ɗan uwana. Ɗa ne a gurin Hashimu Amru suna na Shaiba 'yan uwana.
to tun daga nan takensa ya zama abin lamuɗallafa bincike na, amma kuma ba bawa ba ne ba kaka nasa annabi ɗan amina. A ƙarshe shi fa ya zama magajin riko na banu hashim sanina, ya gaji muɗalliba a kujerar riko na banu hashim fitona. Ya shekara biyu ga kakansa sannan ajali ya taho na kwana, kakansa ya ce da abi ɗalib gaji kananan amana linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhati linzamin rayuwata. Linzamin rayuwata. Muhammadu Miftahul Futuhati linzamin rayuwata. Ƙarshen zango na farko linzamin rayuwata. Zan tashi gaba ta biyu miƙatin rayuwata. Tarihin shugabana linzamin rayuwata.